نبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من دعا بدعوته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والسلام عليكم ورحمة الله. barkamu da haduwa a yau asabar 12 ga watan Rajab shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shi ne dace da 28 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka RIYADH SALIHIN wannan kuma shi ne darasi na 58 za mu tafi babul khawf babun da yake magana akan jin tsoro haka malam ya faɗa al-khawf kawai yayi shiru ma'ana jin tsoro amma idan an ce jin tsoro ana nufin jin tsoron ubangiji subhanahu wa ta'ala jin tsoron ubangiji na nufin jin tsoron azabarsa da ukubarsa da kuma fushinsa قال الله تعالى وإياي فارهبون وقال تعالى إن بطش ربك لشديد وقال تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق وقال تعالى ويحذركم الله نفسه وقال تعالى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد وقال تعالى ولمن خاف مقام ربه جنتان وقال تعالى وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم والآيات في الباب كثيرة جدا معلومات والغرض الإشارة إلى بعضها وقد حصل الإمام النووي الله تجزاه تغفر يا بوتي wannan babi da wannan adadi na ayoyi ya kuma ce ayoyi a wannan babi na jin tsoron Allah adadin suna da yawa kuma sanannu ne babban abin da ya nufata da kawo wannan adadi na ayoyi shine ishara zuwa ga cewa dai lalle a taska ta alqur'ani mai girma akwai tarin ayoyi da suke kiran mutane bisa ga jin tsoron ubangiji ta hanyar salon magana daban-daban Allah ce wa iyaya farhabun ya zuwa gare ni kadai ku tsorace ni kuma ubangiji ce inna batasha rabbika lasadid lalle damkar ubangijinka tana da tsanani lafazin al-batsu shine al-akhdhu bi quwwa kama abu da karfi ta yadda ba zai iya kwacewa ba to rukun ubangijinka dai ta damkar bawa to ruko ne wanda yake mai tsanani da haka ke fa yawma idhin la yu'azzibu 'azabahu ahad wala yufiqu wathaqahu a yin ranar tashin kiyama ba mai azaba irin azaba ta ubangiji sannan kuma babu mai tauri irin tauri na ubangiji wa qala ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima kamar haka ne yadda ya gabata a baya din rukun ubangijinka yake lokacin da ya so rikar wata alƙarya da azaba wa hiya zalima alhali ita wannan alƙarya din tana azzalima
duk gari duk daula duk alƙaryar da ta kafirce ma ubangiji ta yi shirka a madadin tauhidi ta yi kafirci a madadin imani ta kangare ta mutunce a madadin godiya ta yi sabo a madadin da'a to rukun da ubangiji ta'ala ke wa wannan al'umma alhalin tana azzalimar al'umma ruko ne mai tsanani inna akhzahu alimun shadid lalle rukun sa mai radadi ne sannan mai tsanani ne. Wannan ayoyi sun zo bayan kissoshi na annabawa da Allah ya labarta mana cikin suratul Hud wanda ya fara da kissar annabi Nuhu alaihi salam, bayan an gama kawo kissar annabi Hud, bayan an gama kawo kissar annabi Salih, bayan an kammala aka dan shiga kissar annabi Ibrahim tare da annabi Lutu a hadar juna, sannan kissar annabi Shu'aibu alaihi salam da aka tura birnin Madian. Kowane al'umma da irin abin da annabin sun ce musu da irin yadda suka kafirce musu ko suka bijire masa, sannan da bayanin irin azabar da Allah madaukakin sarki ya musu da halakar da su da yi. To bayan ya gama labarin ne sai ce wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura, kamar haka ne kamun ubangijinka yake idan ya so kama wata al'umma wa hiya zalima alhalin ita al'umma din tana zalunci. Lafazin zalunci lafazi ne mai ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko babban zalunci ma'anarsa shine kafirci, kamar yadda Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai sune azzalimi. kamar kuma yadda Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Karka bauta wanda ba Allah ba, wanda ba zai cuce ka ba zai amfana da kai ba, in ko har ka haka to kana cikin azzalimi. Kaga nan abin da ake nufi da azzalimai kafirai mushrikai. Kamar haka ne kuma Allah ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci. Ina fata mun fahimta. kamar kuma da ce wa asarru najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna sirra wa antum tusirun. Dan haka da zalunci babba shine kafirci. Sai karamin zalunci shine laifin da yake daidai da kaba'ira bai kai mutum kafirci ba. To wannan shi ma kuma ya tanawwa ila anwa kashi ne. Akwai zulmul insani nafsahu, dan adam ya zalunci kansa ta hanyar ga wani wajibi an ce yayi yaki, kamar an ce ya sallah bai ba ko ya ba daidai ba, an ce yayi zakka bai yi ba sai ko kuma ya ba daidai ba, kaga ya zalunci kansa ta hanyar sakaci da wajibi. Ko kuma ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa abin da aka haramta masa, an haramta masa zina amma ya yi, kaga ya zalunci kansa. An haramta masa shan giya kuma ya yi ta, kaga ya zalunci kansa. Ko kuma mutum ya zalunci waninsa, to zaluntar da za ka yi wa wani ko game da jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, duk wanda yana cikin mai zalunci. Yan an tashi lissafi girman su daya waɗannan guda uku, wato mutum ya zalunci kansa ta hanyar rashin yin wajibi, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa haramun, ko ya zalunci waninsa game da dukiyarsa ko mutuncinsa ko kuma wato ainihin abin da ya shafi dukiyarsa. Wannan duk sunan shi zalunci. To amma bai kai wancan zalunci girma ba dan saboda wancan kafirci. Idan mutum ya mutu yana yi Allah ba zai gafarta musu ba. Amma wannan an ce masa karami ana nufi in an kwatanta girmansa da wancan. Ba wai dan baya cikin kaba'ira na laifi ba, tunda dukkan su kaba'irin zunubi ne. Dan yayin da aka ce kar mutum ya giya ai kaga in ta kaba kabira min al-kaba'ir. Haka yayin da mutum ya zanto tarihi salati ai in ta kaba kabira min al-kaba'ir. Da sai idan an ce karamin zalunci ba a nufin ba laifi. Abinda ake nufi wanda in an kasanta shi da kafirci bai kai kafirci girma ba. Ina fata yan wasu fahimci wannan. Dan haka dai lokacin da aka ce idza akala al-qura wa hiya zalima, Allah ya rike al'umma tana azzalimar al'umma, abinda yake nufi shin karamin zalunci ko babba? Babban zalunci, domin duk waɗanda suka wuce a baya waɗanda aka lissafa babban zalunci kafirci. Inna akhdahu alimun shadid. Inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah. Lalle cikin wannan labari da aka kawo ne kisar annabawan farko akwai aya, abinda ake nufi da aya inna liman khafa azab al-akhirah, ga dukkan mutumin da yake jin tsoron azab al-akhirah. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Yini na ranar tashin kiyama yini ne da za a tara mutane gaba ɗaya don shi, wato yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun, ranar da za a tara mutane gaba ɗayan su na farko da na ƙarshe.
ina fata mu fahimta. wa zalika yawmun mashhur, sannan yini ne wanda za a halarce shi, ko wata ya halarta ba wanda zai ki zuwa a ranar tashin kiyama. Kowace al'umma za a kashe ta, kuma kowace al'umma za a kashe ta tare da annabinta. fa kafa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahid wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila ila akhir al-aya. ma'ana dai kowa sai ya zo ba wanda zai ki zuwa, shine zalika yawmun mashhud, yini ne da za a halarce shi ba wanda zai fashi ba wanda zai makara. busa ɗaya za a yi kowa ya tashi lokaci guda, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisakara. wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu, ba mu jinkirta zuwan wannan yini ba illa li ajalin, sai dan wani lokaci ma'dudin abin kidayawa takaitacce. Kar ka bi kiyama ba ta zo ba yau, ba ta zo ba jiya da shekaran jiya ka ɗauka cewa ta yi nisa, ba ta yi nisa ba a wajen Ubangiji, lokaci ne kididdigagge. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ubangiji yace waɗanda su yi imani da tashin kiyama ba da suke da ganin tashin kiyama abu ne manisanci, amma mu muna ganin a kusa ne insha Allah. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. لما رجعت في قيامة كمان كيف صار إيدوني شين وما نؤخره با أبن دي سابق ذكر ذاتي إلا لأجل سيدا من سنكوا من يذكر إني لأجل دون الوقت معدود أبن كده ياوا تكيكتي. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، لا نند القيامة ذات زوف با وتريد ذات يوم جنا سيد إذنه بنجني. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ba wanda zai magana sai da izini. Akwai waɗanda za a yi wa izini din su yi magana, annabawa da sauran mutane. Akwai kuma waɗanda za a da sauran salihan bayi, akwai kuma waɗanda za a hana magana su ne kafirai. wala yu'zanu lahum fayatazurun. Fahimhum daga cikin mutane shaqiyun, akwai hasararre, wa sa'id akwai kuma mai arziki, wato kishiyar hasararre kenan. fa amma allazina shaqu, amma duk waɗanda suka yi hasara marasa arziki a lahira, fa fin nar, sakamakon su shine shiga cikin wuta. lahum fiha zafirun wa shahiq, wato suna da wani irin ƙugi da raki a cikin wuta. Zafir shine yanayin fitar da numfashin nasu, shahiq kuma dawo da numfashin sa kasa kenan. wajen fitar da shi akwai nau'in ƙara da suke shine ashhar, shine azzafar. wajen dawo da shi kuma akwai nau'in ƙara da za su yi shine ashhar, shine lahum fiha zafirun wa shahiq. akwai ƙungin da suke wajen fitar da numfashin, akwai ƙungin da suke wajen shakarsa, wanda ke nuna lallai alamar fitar numfashin ba a bisa jin daɗin suke yin sa. An gane ko? Don haka ake kiran yunkuri da mai jego take ko mai wadda matar da take kokarin haihuwa take cikin naƙuda take yi zafara, daga zafiyar din nan ne ai kaga tana wato ba daɗi dai, to shine zafiyar ke lahum fiha zafirun mushrik. Allah tsare mu. wa qala ta'ala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ubangiji ta'ala ya ce Allah yana tsoratar da ku kansa, yana tsoratar da ku azabarsa fa, ku kiyaye shi, ku tsorace shi. wa qala ta'ala yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ubangiji yake tunawa mutane ranar da mutum zai gudu daga dan uwansa, wa ko gani, wa ummihi wa bi, ya gudu daga mahaifiyarsa da mahaifinsa, wa sahibatihi kuma ya gudu ya bar matarsa, wa banihi da ƴaƴansa, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da ya ishe shi, kowa ta kansa yake nafsi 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 nafsi. haka ranar tashin kiyama take, ba maganan abota, ba maganan haifayya, ba maganan auratayya. inda nafsi nafsi kowa na tashi ta kansa.
kaga wannan kadai ya kai samu cikin tsoron ubangiji. A nan gidan duniya ne kake da masu maka hidima ko kake da barori ko kake da masu banka ko kake da muridai, a ranar tashin kiyama ba wanda zai tashi da muridai. Da ka bar sai da kake daɗin nan ba ta fi daɗi ba. A ranar tashin kiyama kowa za a tashi shi kadai ne. Babu wanda zai tashi da ƴan fadarsa ko kuma da zai tashi da masu masa hidima. To wannan shine babban abin jin tsoro a ranar tashin kiyama. In kaga ka samu gata to gurgudan imanin ka ne da aikin ka na gari, amma ba gurgudan wata sanayya ko wani connection ba. Lahira magana ce ta aiki da imani da aiki. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Imani da aiki na gari ake bukata. Wa qala ta'ala, ubangiji ta'ala yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsorata ubangijinku, ku kiyaye azabarsa. Domin lafazin takawa kamar yadda na sha faɗa ina maimaitawa shine ittisadul wiqaya, mutum ya rike wata garkuwa tsakanin da fushin Allah, tsakanin da azabar Allah. To ita ko garkuwa tsakaninka da azabar Allah, imani da aiki da garsu ne garkuwarka, ba ka da abin da zai kare ka daga azabar Allah saboda imanin ka da aikin ka na gari. Shi ne babbar garkuwa. Da haka malamai suke fassara takawa da cewa shine imtisalul awamir wal tinabun nawahi, yin abin da aka ce yi sannan barin abin da aka ce bari. Wannan shine hakikarin takawa, domin duk wanda ya haka to ya riki babbar garkuwa da za ta zame masa karo daga azabar Allah ko fushin Allah a ranar tashin kiyama. Ittaqu rabbakum, ku tsoraci ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan nan ta tashin kiyama abu ne babba. Yawma tarawnaha, ranan da za ku ganta ita wannan girgiza din, ko kuma ranan da za ku ganta ita as-sa'a din, tashin kiyama din, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Dukkan wata mai shayarwa za ta shagala gabarin abin da take shayarwa din. Wato mace na shayar da jariri, amma firgici da ranar tashin kiyama ya mantar da ita jaririn. Shin kankanin abu ne zai zo wanda zai mantar da mace jaririnta? Ba karamin abu ne, babban abu ne. Shi yasa ubangiji ya buga misali da mace bai ce bai da ba ma wanda take shayarwa. Kuma lafazin murdi'a da ta'u ta'anis a ƙarshe wato takuri ya sha bamban da murdi' ba tare da ta'u na ƙarshe ba. Kamar da aka ce ha'id a ce ha'idatun, haka murdi' ana nufin murdi'atun kuma. Kaga murdi' mai shayarwa, haka kuma ha'id mai yin haila. Murdi'atun haka dai kuma mai shayarwa. Haka kuma ha'idatun mai yin haila, amma akwai bambanci a tabbatar ma'ana a larabci. Idan an ce ha'id ba tare da tawuna karshe ba, ana nufin matar da ta kai kwanakin haila, kila yanzu da akwai halan a cikin kila kuma babu. Shekarun ku dai shekaru ne mai yin haila, amma yanzu kila suna cikin sarki, sai a ce ha'id. Haka idan an ce murdi, matar da take mai shayarwa, kila yanzu akwai jaririn ta ba shi nono yana sha, kila kuma yana ajiye yana barci a gida, ita kuma tana wani aiki, amma dai murdi ce mai shayarwa. To ga ka'ida ta larabci, dukkan wata sifa da take banci ya mace ita kadai akan kawo ta ne a larabci ba tare da ta'ut ta'anisi ba. Don amfanin zuwan ta'ut ta'anisi shine dan bambance mace da namiji. To wannan sifar dama ta mace ce ita kadai, me ya kawo namiji a ciki? Da haka ba bukatan a kawo ta'ut ta'anis. Abinda namiji na yi mace na yi to shi sai a kawo ta'ut ta'anis. Yanzu kamar karatu, namiji ka ce qari'un, mace kuma ka ce me qari'atun. Kamar cin abinci, namiji ka ce akil, mace kuma ka ce ne akilatun. Shan ruwa, namiji ka ce sharib, mace ka ce sharibatun. Amma haila, namiji na haila to sai ka ce kawai ha'id, ba bukatar sai ka ce ha'idatu. Shayarwa, namiji na shayarwa sai ka ce murdi'un, ba bukatar sai ka ce murdi'atun, dan namiji baya yi.
to amfanin kawo ta'un din a cikin larabci shine idan an ce ha'id ana nufin mai shayarwa, kila yanzu suna shayarwar a kila kuma yaron yana ta yana barci ko ta kai shi reno makwabta, amma idan an ce murdi'atun halin ta sa nono a bakin sa yana cikin sha ita ce murdi'atun. Idan an ce ha'izatun daidai lokacin da gajinin yana fita daga jikinta ita ce ha'izatun. Idan ba su ta kai yaro reno a makwabta, wani abun tsoro ya faru inda take ta gudu ta manta da inda yaron yake, bai zama abun mamaki da yawa ba, duk da cewa shi ma abun mamaki ne, amma zai zama abun mamaki ga yaron yana cikin shan nono wani abu ya firgitar da ita ya mantar da ita zai zama abun mamaki. To sai Allah ya amfani da shi. Ina jin yanzu kun gane balagar alqur'ani ne ba. Shine yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Wato ranar da mace za ta shagala ta manta da kanta, kako abu ne babba, don an kamo bayi a wajen yaƙi cikin kafirai, mata da yara an gwamutsa su, wajen gwamutsa su sai wata mace ta nemi ɗanta ya ɓace cikin taro ta rasa, tana ta nema idan ta yayi ja duk idan sun farfito, ta bincika nan gurin can sai ta ga yara ƙarami ne, sai ta ɗauke shi ta ɗora kan kirjin ta sa masa nono a baki, tana ta kai haka ta rungume shi, hawaye yana fitowa daga idanunta. Sai maza Allah ya ribaci wannan lokacin sai ya ce da sahabbai, kun ga yadda wannan jawar Allah take son ɗanta? Suka ce kwarai mun gani. Yace kuna tsammanin za su ɗauke shi kai wani cikin wuta? Suka ce ai ba zai yi ba. Yace to Ubangiji maɗaukakin sarki yana son bawa idan ya tuba daga zunubi sama da yadda wannan ke son ɗanta. Wannan bawan da ya tuba daga laifi Allah na ƙaunarsa saboda tuba sama da yadda wannan matar ke son wannan jaririn nasa. Shi yasa da Allah ya tafi ba da labarin masu tuba da tsarkaka a cikin Alƙur'ani sai fara ambatan masu tuba sai inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Bai taba al-mutatahhirin sannan at-tawwabin, sai aka fara gabatar da at-tawwabun fil mahabba lianna Allah ta'ala yuhibbuhum. Ina fata mun fahimta. To amma tare da haka yadda uwa ke son dan ta shagala ta manta da shi, ka san ta kiyama ba karama ba bane. Wa tadau kullu zati hamlin hamlaha, kowace ma abuciyar juna biyu kuma za ta haife abin da ke cikin ta, ko ya rasu haihuwa ko bai ta haihuwa ba. Wa taran nasu sukara, za ka ga mutane a cikin magayi, wa ma hum bi sukara, alhali ba abin da zai sa magayi suka sha ba, wato cikin maye bayan ko ba su sha abin maye ba, a rikidin suke hankali ya fita daga jikinsu, irin yadda idan mutum ya sha wani abin buguwa hankali ke fitowa daga jikinsa, to haka tsoro ya sa suka zautu suka kaɗu har ma hankalin ya fita daga jikin. Walakin na azabar Allah shadid, azabar Allah ce mai tsanani, sai ka ga mutane sun kadu sun zauki. Wa qala ta'ala, ubangiji ta'ala ce wani man khafa maqama rabbihi jannatan, wanda bai ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa yana da aljanna guda biyu. Wa qala ta'ala, ubangiji ta'ala ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, yan aljanna kenan safi zai dubu safi ya fuskanci safi suna tambayar juna dangane da wadansu lamurra na rayuwarsu ta duniya ko kuma halin da suke ciki a aljanna. Qalu, za ka sun ce inna kunna qablu fi ahlina mustaqim, lalle mun kasance da lokacin da muke cikin ahalin mu a gidan duniya mustaqina masu yin tsoron azabar ubangiji ne, dan haka muke taka tsantsan cikin abin da zamu ce da abin da zamu aikata, kamar yadda muke taka tsantsan cikin abin da zamu ci da wanda zamu sha da wanda zamu yi sutura, saboda tsabar jin tsoron ubangiji, kar mu ci abin da Allah ya haramta ko mu sha abin da Allah ya haramta ko mu ce ko mu aikata dangin abin da Allah ya haramta mana, sai muke jin tsoro muke taka tsantsan shine musulmina. Fa manna Allahu alaina, ga su ko yau Allah ya yi mana baiwa wa waqana azaba samum, ya tsayar da mu daga azaba mai radadi. Domin samu wato radadi ne kenan ko wahala, shine wato ainihin hayaki mai matukar abin nan kai azaba ta lahira shine samu ne. Inna kunna min qabl al-da'u, mun kasance muna kiran ubangiji, abinda suke nufi da muna kiran shi ba na muna bauta ubangiji, addu'a wa nan bi ma'ana al-ibada la bi ma'ana su'al, ko kuma kace ya tamil al-amrayn ma
يشمل الدعاء بمعنى العبادة والدعاء بمعنى المسألة من كسر في منا لو كسر شيء كده ما هذا كدوني ko mun kasance muna bautar su shi kadai da dukkan nau'i na bauta ba mu haɗa shi da wani wajen bauta shi ne inna kunna min qawli da innahu huwal barru rahim lalle Allah shine albarru wato mai kyautawa ga bayansa sannan kuma arrahim mai jin kai a gare su Imam an-Nawawi yace wal ayatu fil babi kathiratun jiddan ma'lumat ayoyi a cikin wannan babi na jin tsoro da takawa suna da yawa sannan kuma sanannu ne wal gharadu al isharatu ila ba'dha wa qad hasal babban dai abin da nake so nuna wani bangare na ayoyin ya ko riga ya tabbata na nuna maka wani sashi na ayoyin ya yan uwa dukkan waɗannan ayoyi suna nuna bawa ya zanto cewa yana jin tsoron ubangiji kaga a nan gurin za ka gane kuskuren wanda yake cewa shi ba jin tsoron ubangiji ya jahilci Allah duk wanda yake ba jin tsoron Allah amma duk wanda ya san Allah hakikanin sanin Allah to za a gane jin tsoron Allah shi kuma Allah ana sanin sa ne ta hanyar sunayensa da sifofinsa da kuma ta hanyar ayyukansa da kuma ayoyinsa sunaye sifofi daga cikin sunayensa akwai Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik akwai Al-Mutakabbir akwai Al-Aziz kaga duk wannan menene sunaye ne daga cikin sufofinsa akwai Al-Ghadab yakan yi fushi da bayi an gane ku alam tara ila allazina tallaw qauman ghadiba Allahu alaihim kaga anan gurin ubangiji ya fushi da su kamar kuma wanda ya kisan kai da ganganci Allah ta ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima sannan da al-intiqam falamma asabuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in to sabobin zan saka ji tsoron sa game da sunan sa za ka ji tsoron sa sai kuma ayyukansa kamar sokar da ruwa da fitar da tsirrai kawo girgizar kasa kawo ambaliyar ruwa jarrabar mutane da wadansu musibu dukan waɗannan dan su zanto aya game da abin da zai faru gobe kiyama to kaga ta hanyar ayyukansa kake sanin sa ta hanyar sunansa da sufofi da kuma ayyukansa sannan kuma sai ka san su ta hanyar ayoyinsa manyan halittu da muke gani halittar sama halittar kasa ruwaye kwazazzabo duwatsu da ma'adanai da sauran halittu na cikin ruwa da na cikin fako wanda ke nuna samuwar Allah madaukakin sarki mahalicin su suka dai ba tare da abokin tarayya ba to ta hanyar haka ake sanin Allah ba ta hanyar waɗansu labarai da mutum wanda ba su da makama ba ta hanyar sunayensa sifofinsa ayyukansa da komai ayoyinsa da ya shimfaɗa wa ɗan adam da yake sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq za mu nuna musu ayoyinmu a sama da kasa da kuma kawunan su wa amma al-ahadith fa kathiratun jiddan hadithai ko dangane da tsoro to su ma suna da yawa fa nadhkuru minha tarafan za mu ambaci wani yanki daga cikin su wa billahi tawfiq ga mun katarna annan ubangiji an ibn mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه ملك وينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها متفق عليه wannan hadisi ne tare galibi baya bukatar fassara ta kalmomi daidai dan kowa ya san shi an karbo hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare da gare shi yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu hadisi wa huwa as-sadiqul masduq shine mai gaskiya wanda kuma ake fadawa gaskiya galibi idan mun zo fassara wannan hadisi mukan ce as-sadiqul masduq mai gaskiya kuma abin gaskata wanda ba haka yake nufi ba as-sadiq mai gaskiya amma al-masduq wanda ake fadawa gaskiya
a nan ba na inkarin kasancewar manzon Allah abin gaskatawa domin duk wanda bai gaskata manzon Allah ba ai ba musulmi bane ba kafiri ne amma shin larabcin al-masduq yana nufin abin gaskatawa ba haka yake nufi ba kalmar larabcin ta al-masduq tana nufin wanda ake faɗawa gaskiya waye yake faɗa masa gaskiya Allah madaukakin sarki ma'ana duk abin da Allah ya faɗa masa gaskiya ya faɗa masa duk wahayin da aka saukar masa gaskiya aka faɗa masa in hukunci ne to yana cike da adalci in labari ne to yana cike da gaskiya shine al-masduq amma idan kace as-sadiqul masduq mai gaskiya abin gaskatawa wato wanda mutane suke gaskatawa shi kuma larabcin ko kuma shi Abdullahi da Mas'ud ba haka yake ba yana nufi shi abin da ya faɗa gaskiya ne dan Allah to ma yanzu ba da hawa in huwa kaga duk hadisan su gaskiya ne wanda suka inganta zuwa gare shi sannan al-masduq abin da duk aka faɗa maka na wahayin al-Qur'ani gaskiya ne a cikin kalmar as-sadiqul masduq ya gaskata Qur'ani kuma ya gaskata hadisai gaba ɗayan su shi Abdullahi da Mas'ud lokacin da ya faɗi wannan ya gaskata Qur'ani kuma ya gaskata cewa duk abin da manzon Allah faɗa na hadisi gaskiya ne dan wahayi ne ha kuma duk abin da ya sanar da Qur'ani shi wani ne shi kenan abin da larabci yake amma ba wai ne gaskiya abin gaskatawa Abdullahi dan Mas'ud ce inna ahadakum yujma wa khalquhu me yasa yayin wannan su faɗa dan abin da zai faɗa abu ne da ya fito daga bakin manzon Allah ba nassin alqur'ani ya saukar ba to sai ya faɗa da cewa da abin da aka faɗa masa na wahayin alqur'ani da wanda zai faɗa shi da bakin su fa dukkan su gaskiya ne dan kar wani ya bambance shi to ai abin da hadisin nan ya faɗa wani abu ne da ya shafi gaibi shine gina halittar bil adama a cikin mahaifiya akwai bukatar a samu aya da ta yi makamancin wannan bayani kafin a yadda shi yasa Abdullahi da Mas'ud sai wata shi fada cewa manzo Allah as-sadiq ne shi kuma al-masduq ne shi nafsu ma'ana anan da alqur'ani da hadisi daidai wa daida suke da juna wajen zama hujja a cikin addinin musulunci kar wani ya yarda da alqur'ani bai yarda da hadisi ko ya yarda da hadisi bai yarda da alqur'ani ba domin wanda zai zo as-sadiq ne kuma al-masduq ne ina fatan mun fahimci hikimar kalmar da ya amfani da ita inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi yace kowane ɗaya daga cikin ku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa ma'ana ana halittarsa a cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 yana ɗigon mani nutfa asalin nutfa a larabci in ka duba kamus yana nufin ruwa kowane irin ruwa daidai da ruwa da zaka ɗiba a cikin randa ko kuma za a kan famfo zaka ga sunan sa nutfa ruwa inda a cikin kofi ne haka to amma daga baya abin da ake kira ghalabatul isti'ma amfani na yau da gobe na alqur'ani ya mayar da nutfa ya zanto ana nufin dugon mani amma asalin nutfa din a larabci yana nufin mai ruwa da karka da kana karanta wani littafin na larabci ga yi amfani da kalmar kace ka ga wani malami yana batsa ya kawo wani ya sha ruwa ya ce shariba nutfa kace ya kama ni ka buga ina fata mun fahimta ka fahimta cewa nutfa din yana nufin ruwa amma a cikin alqur'ani an rinjayar da amfani da shi wajen dugon mani haka cikin hadisi thumma yakunu alaqatan misla zalik sannan ya zanto gudan jini lafazin alaqa yana nufin gudan jini da yake dunkulalle turare thumma yakunu mudghatan misla zalik sannan kuma ya zanto wato tsoka gudan tsoka ya rikide ya zama tsoka shi ne malamai suka ce yayin da ya zama ɗigon mani a matsayin kwana 40 ɗin farko ba wai biyu yana ne a ɗigon mani ba yakan canja a hankali lokacin da 40 za ta cika wato ya canja kuma zuwa game gudan jini sannan yana canja a hankali lokacin da 40 za ta cika ya canja ya zama mai tsoka wato a hankali to amma dai tun daga abin da ya fi rinjaye kun sa sai manzo Allah ya faɗa abin da ya fi rinjaye kasance wasa dugon mani a wannan lokacin duk da cewa dugon manin da ya dan rikita da kadan yana canjawa kuma ya sa masa suna gudan jini duk da cewa a'a lokacin ya fara yin taurin da ya kusa ya zama tsoka kuma ya sa masa suna tsoka duk da cewa ya fara canjawa da an kusan fitar da taswira da dan adam
domin tunda manzo Allah ya bayyana cikin wani hadisin da bar riwayar Muslim in ban manta ba yake cewa kowane dan adam idan yayi kwana 120 akan fitar da taswirar halittarsa, ma'ana 120 tana gama tuka ana fitar da mai taswira na halittarsa ko kwana 100 ko wani abu makamancin haka. hadisi ne cikin Muslim. ثم يرسل إليه الملك sannan a turo mala'ika fa yanfuku fihi ruh aw mutum mala'ika ya busa masa rai. To kaga duk waɗannan lamurra ne na gaibi. Sai sa Abdullahi dan Mas'ud abin nan domin cikin mahaifiya mala'ikan ya shiga cikin ya busa ran ko daga waje busa. Ba muna ta karanta hadisin da muna cikin muna yara amma ba mu taɓa tambayar da wannan ba. Yana da kyau karanta tambayar da mu domin abin da ya shafi gaibi, duk abin da shafi gaibi sallama kake ba ka neman bayani filla dai zai zama sun ce maka daga waje ya leƙa ya busa rai ne, to ba ni da dalilin da yake maka. Idan na ce a'a shi gaye cikin mahaifiyar ya busa rai din, kuma ba ni da dalilin da ya nuna haka. An turo mala'ika ya busa rai, Allah ne san kaifiyar yaya aka busa rai din, amma ni na tabbatar an busa rai tun daga kowa da ransa ya fito. Kai ma ka tabbatar an busa rai, to amma ya rage yaya mala'ika ya busa wannan kuma sai ka baiwa Allah saninsa. Al'amari ne dai su kaga anan in ba don wanda ya faɗa as-sadiqul masduq bane fa yanfuku fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat, ya umarci mala'ika da rubuta kalmomi guda 4. lafazin kalimat anan kalima, kun san a larabci akwai kalima sannan kuma akwai jumla. kalima shine kalma guda ɗaya, jumla kuma shine ne sentence, zance. To yawanci larabci aka faɗi kalma ana nufin zance ba wai ɗaya ɗayan kalma ba, ana nufin zance cikakke. kamar yin ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawm wasu. bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinsa wa ajalihi da ajalinsa, kwanakin da zai a duniya, wa amalihi da irin aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'id, da kuma shin tababbe ne shi, hasararre, ko kuma a'a mai rabauta ne shi a gobe kiyama. Don mala'ika zai rubuta wannan. Ina ba za mu ashe yanzu labarin mutuwar mu da labarin mutuwar kowanne ɗaya daga cikin mu gaibu ne ko ba gaibu bane? Ta yaya ya zama gaibu bayan mala'ika ya sani? Mala'ikan da aka umarta ya rubuta kwanakin ka da nawa ya sani ko bai sani? Ko ta yaya ya zama gaibu? Shi ko gaibu abu ne wanda babu wanda ya san shi sai Allah madauki. To akwai abin da ake kira al-ghaibul mutlaq, gaibun sakakke wanda babu wanda ya sani sai Allah. Akwai kuma al-ghaibun nisbi, wato gaibu dangane da wasu amma ba gaibu ba dangane da wasu. Yanzu dangane da mu mutane gaibu ne wannan, amma dangane da mala'ikan da aka sa ya rubuta shi gaibu ne kuma shi ba gaibu bane tunda Allah ya yarda da. Kamar da labarai da dama da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaibu, kaga gaibu ne dangane da sauran mutane amma ba gaibu bane dangane da shi manzon Allah da aka riga aka sanar da shi. Haka shi ma in ya sanar da al'umma waɗanda suka ji su ma wannan abun ya fita daga cikin da'ira ta gaibu game da su, waɗanda kuma su riga suka ji ba har yanzu yana da'ira ta gaibu. Amma gaibu wanda yake al-mutlaq, sakaccen gaibun da baya da kaidi, to shine wanda babu wanda ya sani sai Allah. Amma gaibun da Allah ke sanar da annabawa wannan ba ma ka lissafa ka ce ai annabi ya san gaibu, in kai haka sai awa mutum da riya. Idan haka ne kai yanzu mun san gaibu, domin kinsar annabi Hudu da kinsar annabi Salihu da kinsar annabi Nuhu duk gaibu ce. Da Allah ka wata yake zalika min anba'il ghaibi, amma sai ce min yi ilaikum nuhi ilayka ma kuntum ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha. A yanzu mun karanta alqur'ani mun sani, yanzu ya zama gaibu game da mu? Bai zama gaibu ba. Ko kace ya zama gaibu ta wani bangaren, bai zama gaibu ta wani bangaren. Ta wani bangare ya zama gaibu ta bangaren sanin labarin filla daki daki. Yanzu kowa alqur'ani ya bata labarin annabi Nuhu, to amma alqur'ani ya faɗa maka cewa annabi Nuhu ba Hausa ne ko Fulatani ko Berabe ko Balarabe ko Bature. Sannan menene
abin da ya shafi launin fatar safari ne, baki ne, a dogo ne, gajere ne, babu da wannan details din. Kaga har yanzu wannan yana cikin mai da'ira ta gaibin da babu wanda ya sani sai Allah. A yanzu mu mu san wannan ba. Amma annabi Nuhu ya zo zuwa ga mutane yayi wa'azin tsawon shekara 950, wannan duk ba gaibu bane game da mutum da mun karanta alqur'ani mun ji Allah ya labarta mana. Ina fata mun fahimta. Wato rashin wannan bayanin shi ke sa waɗansu mutane sun shiga ta wannan kofar sun ce ai annabi ya san gaibu, ai waliyai sun san gaibu, ai shehune sun san gaibu, amma ba sa yin bayani yadda za a fahimta wani irin gaibu kuke nufi. Ina ba za mu fahimta. Don mutum baya iya sanin gaibu, wani halitta baya iya sanin gaibu da kansa sai in Allah ya sanar da shi, ko annabi bai sani da shi da kansa, Allah ne ya sanar da shi. Sannan dukkan gaibun da Allah ya sanar da annabawa gaba daya, da gaibun da ya koye bai sanar da su ba, da abin da ya sanar da wanda bai sanar ba, wanne ya yawa? Wanda ya sanar da su da wanda bai sanar ba, wanne ya yawa? Wanda ba sanar ba. Saboda me? Tunda Allah ce wa ma utitum min al-ilmi, duk abin da annabawa suka sani gaba ɗaya, da wanda shehunai da waliyai da salihai da ma wanda ba salihai ba da wanda kowa ya sani ba, Allah ce ba mu ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Sannan ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa, ba abin da za su sani game da shi sai abin da ya ga dama. Sauran wanda bai ga dama ba wanda ya sai sani, ko annabi ko mala'ika ko balantana wani salihi ko wani wali ko wani shehu, babban shehu ko dan karamin shehu ko dan tsakatsakiya, ba mu zai sani je gaba ɗaya. Ina fatan wannan bayanin ya wadatar. To za a mutum mala'ika ya rubuta waɗannan al'amura, arzikin mutum da ajalinsa da ayyukan da zai yi a duniya da kuma kasancewarsa mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna, wannan mala'ika riga kan mana rubuta. To anan ne wani sahabi yake da manzon Allah, tun da an riga an kammala rubutu tun muna ciki, to me za mu tsaya muna aiki? Kawai kowa sai ya zama sa a gida, abin da aka rubuta shi ne zai faru. Sai manzon Allah ya ce a i'madu fa kullum muyassarun lima kulika lahu, ku yi aiki tukuru, kowanne za a yassare masa hanyar da aka kaddara ita ce zai yi. Wato ba za ka kafa hujja da wannan kakken aiki ba, tunda wannan gaibi ne. wallazi la ilaha ghairu, manzo Allah ke ina rantsuwa da wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, dayan ku za ga yana aiki irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har saura zira'i ɗaya tsakanin su da aljanna, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da aka yi wanda mala'ika yi ya rigaye shi, ma'ana ya riske shi, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai zo ya aiki irin da yan wuta, fa yadkhuluha, sai kuma ya shiga wutar. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar, lalle dan ku zai yin aiki irin da yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har yanzu to saura zira'i ɗaya tsakanin su da wuta, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai ya kasance littafin can da mala'ika ya rubuta ya zo ya riske shi, fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhuluha, sai zuwa aiki irin yan aikin aljanna kuma karshe shi da cikin ta. To wannan hadisi ko wannan gaba ta wannan hadisi ta karshe ita ce babban abin da sai Imam Nawawi ya kawo hadisin, dan ya kawo shi a babin tsoro, ma'ana ko da ina aiki kyakkyawan aiki da sallah da azumi da ciyar da miskinai, ya kamata in baiwa kaina tabbas ni dan aljanna ne? Me ya kamata in yi? In rinka jin tsoro, in rinka jin firgici, ina ta roƙon Allah ya dawo mata ne akan aikin, dan ba wai bajinta bane yin aikin, abin da yake bajinta shine ne dawwama akan aikin hatta al-mamat, har ya zuwa mutuwa. Inda Allah ce wa abu rabbaka hatta ya fiye tilaki, ba kai ka daina ba, kai har ka mutu, dan karka je ka daina kuma Allah ka bar rayuwarka bayan ka daina. A'a kai har a karɓi rayuwarka da yi, wannan yake ake bukata. To kaga wannan ita ce gabar da Imam Nawawi ya kawo hadisin saboda ita. Ƙarin bayani kuma kan wannan gaba, yace mutum zai aiki aikin yan aljanna, har yanzu sun tsakanin su da saura zira'i, ma'ana da mutum saura take kaɗan sai ya zo ya aikin yan wuta ya shiga, ko ya zo yana aiki irin da yan wuta, amma tsakanin su da saura zira'i ya zo aikin yan aljanna ya shiga. To kaga a nan wurin, wato in muka ɗauki wannan hadisin a haka, kila wasu musu fahimci cewa a ce ko da na ga mutum yana aikin yan aljanna bai kamata in yabe shi ba, sai in jira har sai ya mutu a kai sannan in yabe shi.
sannan ko da na ga mutum yana aiki yin wuta bai kamata in kushe shi ba sai in ga har sai in na ga ya mutu a kai sannan in kushe shi zai ba da wani fahimtar kuma zai ba su ko sai ka babu wani na iya fahimtar ka da cikin hadisi to amma yadda al'amari yake wannan abin da mutane za su iya fahimta ba shi manzon Allah ya so ya isar mana ba wancan abu na farko da na yi bayani shi manzon Allah ya so ya isar mana sallallahu alaihi wasallam wa la ya'malu bi amali ahli al-jannati ko la ya'malu bi amali ahli an-nar kafin ka ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira akwai abin da ake kaddarawa dan ya zo cikin wata riwaya daban inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati fi ma yara an-nas wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yara an-nas to wannan jumla da ta zo a cikin wani hadisi daban ta taimaka wajen fito da me ake nufi da wannan hadisi yana ma'ana ɗayan ku zai iya aiki irin aikin yan aljanna to irin aikin yan aljanna a ganin mutane da suke gani sun ga aikin da yake aiki da yan aljanna don ga mun yi gawa aiki da amma shi a zuci ba da niyya a zuci ba ikhlasi a zuci ba dan Allah yayi ba ina fata mun fahimta sannan ga wani sallah ya amadu amal ahlan nar shi ma ne fi ma yaran nas a cikin abin da mutane suke gani ma'ana shi an tsora shi akan wani aiki yana tsammanin kyakkyawa ne ya kyautata zato ga wanda suka faɗa musu sai yake yi kai ko da kake da ilimin cewa abin da yake bid'a ne ko shirka ne kana ganin aiki ne na ƴan hutu yake yi kullum kasancewar aikin wani irin na yan aljanna ne ana nufin amin a ganin mutane ko yana aiki irin aiki yan wuta ana nufin amin a ganin mutane bari ka fito da abin fili an zo an bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin bajintar wani mutum da sadaukantaka da jarumta a wajen yaki sai manzo Allah sai dan wuta ne su sahabbai suka razana ya za a ce dan wuta ne ya ta sai da wani yaki sai wani sahabi ya rinka bin diddigin wannan mutum da manzo Allah sai dan wuta ne sai ya faɗi da rauninsa inda ya bari raunin ma na iya ɗaukar ransa idan to ya yi shahada amma sai ya zaro wata wukarsa ko masu zai cakawa kan sai kasa kansa wato dangin ta kai wato irin zuciya ce ta yan jahiliya da a ce tarihi ya haddace wanda ya kashe ni gara na kasa kaina to wannan ko imani ya goma guranci a ce ba mamaki inda maza Allah ya dan mutane to kaga su sun riga sun ba da sai da dan aljanna ne a gani idan su amma ba su san ba ɗayan sa ko zuciyarsa ba shi ko manzo Allah tunda ana masa wahayi an sanar da shi ta fuskar wahayi ga yadda da kuma lokacin da aka yi yakin Khaibar bayan an kammala yakin Khaibar da dama daga cikin musulmai sun yi shahada sai sauran sahabbai suka suna nuna mutane su ga wani su ce fulani shahid wani ya yi shahada su nuna wani su ce fulani shahid wani ya yi shahada har suka zo kan wani suka ce fulani shahid sai manzo Allah sai kalla banda wannan inni ra'aytuhu fi an-nar fi aba'atin ghalla na ganka a cikin wuta saboda ya saci wata riga ta kayan ganima kafin a raba da haka yana cikin wuta ma'ana ku zai cewa wannan dan aljanna ne kaga kuma wannan Allah ya amala ahlul jannah da ya yaranna wato dai dole ne ma yaranna za ta taimaka kwarai da gaske wajen fahimtar wannan hadisi وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 ملك يجرونه wani hadisin daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kare da gare shi yake manzo Allah ya ce za a zo da wutar jahannama a ranar tashin kiyama laha 70,000 zima tana da akala ɗaiɗai har guda
70,000 wa ma kulli zimamin 70,000 malik kowace akala ko ragama daya wato akwai malaka 70,000 tattare da ya jirruna ha suna jan wutar jahannama. Wato abin da wanda ke nuna maka wutar jahannama girman gaske, domin a ce ga akala ko zimam da a cikin harshen larabci yana nufin igiya da ake sawa a cikin hancin dabba don a ji daɗin sarrafa ta. Domin idan ba a sa ba a hancin rakumi ba a iya sarrafa shi a gashi, amma in an sa ko ɗan ƙaramin yaro zai iya zara rakumi. To wannan shine zimam a cikin harshen larabci. To shine akala kenan ko mu ce a Afirka yana cikin sa kenan ba a cikin rakumi Afirka take ba. Ya akala. Allah ya rahama ka ta ga a cikin ne wannan ne. Ina fara an fahimci wannan dai ma'ana dai rakumi wannan igiya da ake samu sa wannan shine akala kenan. To kaga a ce akala ɗaya har guda 70,000 kuma kowace akala mala'ika 70,000 ne ke rike da ita. To shine waji a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan rana za a zo da wata jahannama. To dukkan waɗannan suna daga cikin labaru na gaibu da Allah ya labarta manzon Allah. Shi ko manzon Allah yake sanar da mu dan mu tsorata mu firgita mu tsoraci ubangiji game da ranar tashin kiyama mu yi aikin da zai tsamar da mu mu shiga cikin wata jahannama. Ya Allah ka tsare mu daga shiga cikin ta. wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi wa an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أخمس قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا. wannan hadisi an karɓo shi daga Nu'man ibn Bashir Allah ya kare da gare shi. Nu'man ibn Bashir yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul naji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna ahwana ahli an-nar azaban yawm al-qiyamah mafi saukin azabar yan wuta a ranar tashin kiyama la rajulun yudau fi akhmasi qadamayhi jamratan shine wani mutum da za a sanya garwashin wuta guda biyu a tafukan kafarsa yagli minhuma dimaguhu amma kwakwalwar kansa tana tafarfasa saboda wannan garwashin guda biyu da suke karkashin tafukan kafarsa ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaban shi idan da za a tambaye shi yana ganin ba wanda ya fi shi tsananin azaba a cikin yan wuta wa innahu la ahwanuhum azaban tare da cewa shi ne yafi kowa saukin azaba a ranar tashin kiyama amma shi a kan kansa inda za a tambaye shi yana ganin shi yafi kowa tsananin azaba. Kaga duk waɗannan ababai ne da za su sa mutum ya tsoraci ubangiji garwashin wuta guda biyu a ƙarƙashin tafin ƙafar mutum amma kan mutum ya rinka tafasa kwakwalwar mutum ya rinka tafasa yadda ruwan zafi idan an ɗora kan abin nan ke tafasa. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال منهم من تأخذه النار إلى كعبيه ومنهم من تأخذه إلى ركبتيه ومنهم من تأخذه إلى حجزته ومنهم من تأخذه إلى ترقوته رواه مسلم. الإمام النووي قال الحجزة معقد الإزار تحت السرة والترقوة بفتح التاء وضم القاف هي العظم الذي عند صغرة النهر وللإنسان ترقوتان في جانبي النهر. an kai ba hadisi daga Samura ibn Jundub Allah ta kare da gare shi yace anna nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala manzon Allah sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce
minhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bay, wato ɗan wuta daga cikin su akwai wanda wuta za ta kawo musu zuwa ga idan sawu, wa minhum man ta'khudhuhu ila rukubatayhi, daga cikin su akwai waɗanda wuta za ta kawo masa wato ainihi zuwa biyoyinsa, wa minhum man ta'khudhuhu ila hujuzatihi, daga cikin su akwai wanda wuta za ta kawo musu zuwa kugunsa shine hujuzatihi, wa minhum man ta'khudhuhu ila tarquwati, daga cikin su akwai wanda wuta za su kawo musu zuwa ga gindin wuyansa. Rawahu Muslim. Wato matsayin kowa a cikin wuta daban-daban ne, gwargwadon girman kafircin mutum ko laifinsa, gwargwadon irin konuwa da kuma wahala da zai sha a ranar tashin kiyama. Shi yasa munafikai suka zamanto su ne karshen kasa a cikin wuta, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Al-Imam an-Nawawi yace al-huduza a cikin salati ma'akad al-izar, wurin da mutum ke daura kwarjalle lokacin da mutum zai aikin haji, ba kugun sa ba kenan, tahta surra wato kasa da cibiya, wa tarquwa, lafazin tarquwa a cikin larabci idan kai wa tawun din fataha kai damma akan kafin hiya al-azmu alladhi inda sughratin nahari, shine kashin da kenan daidai ramin wuya, nan ramin makogaro din nan akwai kashi a nan gurin, to shine ake nufi tarquwa a cikin larabci. Ma'ana kaga dai matsayin su na azaba daban-daban, wani wuta ta kawo masa malwallantarsa daidai idan sawu, wani wuta za ta kawo masa gwiwa, wani kuma za ta kawo masa kugunsa, wani kuma wuta za ta kawo masa hatta gindin wuyansa. Allah ya tsare. To waɗannan kuwa duk ba sa cikin ma wanda ya fi saukin azaba, domin wanda yake cikin saukin azaba mun karanta shi tasu shine wanda garwashin wuta guda biyu ne a gargashin mai tafukan kafarsa, amma tare da haka kwakwalwar kansa tana ta farfasa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقوم الناس لرب العالمين حتى يذهب أحدهم في رأسه إلى أنصاف أذنيه. wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta kare da gare shi, yace mutane za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, shine yaqumun nasu da rabbil alamin, mutane za su tsaya, za su tashi daga cikin kaburbura a gaban Allah ranar tashin kiyama dan sakamako, hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi, har sai wani ya bace bat a cikin gominsa, ila ansafi udhunihi, gumi ya kama masa har ya zuwa ga fatun kunnuwansa, wato gumin da ya taru yake cikin sa har ya kai masa yana fatun kunni. Warrashu al'arak, abinda ake nufi da arrashu a cikin larabci shine al'arak. Karin bayani kan wannan hadisi zai zo cikin wani hadisi nan gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. Anas dan Malik yace manzon Allah yayi mana wata hutuba ban taba jin irin ta batun da nake. Fa qala yace da mu law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Yace wallahi da kun san abin da na sani da kun yi dariya kadan, da kun yi kuka da yawa. Fa ghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wujuhahum wa lahum khanin. Dai sahabban manzon Allah irada mutum tabbata gare shi suka rufe fuskokinsu da zanen da ke kansu ko kuma tufafinsu, wa lahum khanin, suna wani irin kuka wanda kake jin sautin shi ta hanci, shine khanin, kukan da za a rinka jin sautin yana fitowa ta hanci. Ya suna wannan kukan kenan a Hausa? Allah ne dai ban sani ba, na yi ta bincike na rasa kalmar Hausa mai wani, ba kila akwai shekeke kun dai fahimci larabci, amma dai ni ba san Hausa ba gaskiya. Khanin dai a larabci abin da yake nufi kukan da mutum ke fitar da sauti ta hanci. Ba gurnani bane wannan. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. وفي رواية بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحابه شيء فخطأ. أو رواية wani abu ya isa wajen manzon Allah game da sahabbansa, da haka sai tashi ya hudu ba. Fa qala sai ce da su uridat alayya aljannatu wan nar, an nuna mun wuta an nuna mun aljanna.
falam araka al-yawm fil khair wa shar, ban taba ganin irin wannan yinin ba wajen alkhairi ko sharri. Alkhairin da na gani ban taba ganin irin sa ba, domin duk wanda ya ga aljanna kan ai ya gama ganin makura ta alkhairi. Sharrin da na gani ban taba ganin irin sa ba, duk wanda kan aka nuna wuta ai an nuna masa makura ta sharri. Yace an nuna mun wuta, an nuna mun aljanna, ban taba ganin alkhairi da sharri irin yau ba. Law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Inda kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yawmun ashaddu minhu. Anas dan Malik ce babu wani yini da ya taɓa zamantowa mai tsanani akan sahabban manzon Allah irin wannan yini. Ma'ana ya ga yadda suka hankalinsu ya tashi da taɗuwa da suka yi saboda abin da manzon Allah ya faɗa. Ghattaw ru'usahum wa lahum khanin, duka su sun rufe fuskokinsu suna kuka, wa lahum khanin, ana jin sautin kukan na fita ta hanci. Malati al-khanin bil kha'il mujama huwa al-buka'u ma gunna, kuka tare da gunguni. Wa intishaqi as-sawt min al-anf, mutum ya rinka shakan numfashi ta hanci lokacin da yake kukan, to wannan shine al-khanin a larabci. Kunne to babu laifi, wannan dai za mu rubuta mu ajiye. Kaga irin wannan idan mutum da exercise, wallahi kar ku dariya fa, aka yare shi yanzu. Wannan na tabbatar akwai shi a Hausa, amma ni ban sani bane ba. In ka je ka samu wanda yake mayan Hausa sai ya faɗa maka. Kunne to mu dauka a wajen wannan malam, mun samu sanadin yau daga wajen ka kenan ko shi gaba. وعن المقداد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول تدنى الشمس يوم القيامة من الخلق. من ذن الله تزاء كسنتو دوتا غمتاني رانا تاشي القيامة. الخلق حالتو زاء كسنتو دوتا زوا غريسو كو دم دسو رانا تاشي القيامة حتى تكون كمقدار ميل، har ta zanto tsakaninta da kawunansu kamar mil. قال سليم بن عامر الراوي عن المقداد، سليم ابن عامر wanda shi ya rawaito hadisin daga al-Miqdad, Allah kare da gare shi, yace fa wallahi ma adri ma ya'ni bil mil, yace wallahi ban san ba abin da yake nufi da mil a cikin wannan hadisi. A masafatal ardi am al mil alladhi tuqtahalu bihi al-ayn, shin ratar tafiya ta kasa ta mil ɗaya yake nufi tsakanin wuta da kawunan mutane, ko kuma a'a tsinken da ake sawa a tabo kwalli a sa kwalli a ido, ya sunan shi ma mushi, ma'ana shi yake nufi da wannan hadisin ko kuma yana nufin ratar tafiya. To yanzu idan ma an ce abin da ake nufi shine kusanto da wuta tsakaninsa da kawunan mutane shine mil ɗaya kadai, ai kaga ba karamin abu bane ba. To ballantana idan an ce tsakanin wuta a rana kai da kawunan mutane, wato shine daidai da tsinke da ake sa kwalliya ido. Kaga ai abin ba kankani bane. Yanzu tsakanin mu da rana yadda malamai suka faɗa masa na kimiyyar sararin samaniya me suka ce? Mil nawa? Miliyoyi ne fa. Amma ga mutum yake jin zafi. To ina ga idan an kusa da ita? Ta ce an mun bai wa Allah mutum yanzu zafin ke. Yake fa yakunu nasu ala qadri amali, mutane za su kasance a bisa gurgudan aikin su, fil araqi wajen gumi da zai lullube su. Fa minhum man yakunu ila ka'bayhi, akwai wanda gumi zai kai masa zuwa ga idan sawunsa. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, akwai wanda gumi zai kai masa zuwa ga gwiwoyinsa. Wa minhum man yakunu ila hiqwayhi, akwai wanda gumi zai kai masa ya zuwa ga kogonsa. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman, akwai wanda gumin zai hadide shi iyakacin hadide yawa. Wa ashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ila fi, manzo Allah ya nuna zuwa bakinsa, yayi nuni da hannunsa zuwa ga bakinsa. Yuljimuhu iljaman, wato gumi zai kawo masa hannun gurin, yayi masa ragama, domin al-lijam shine linzamin doki. Kaga lijam da larabci da Hausa kuma linzami, kaga dai ina jin dan wani wayo ne Hausawa suka sace kalmar suka hausantar da ita ne,
inda yare na shiga cikin yare za ga wani yaren to yurjimuhu iljaman wato sai manzo Allah ya nuni da hannunsa akwai wanda gumi zai masa wato linzami sai ya nuna bakinsa wannan yanzu linzami a ina ake sashi a baki ake sashi wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi to kaga ranar da mutum zai je samu kansa akan wannan lalle ya mata rana gurgurdan aikin ka na gari gurgurdan da zaka samu tsaro yanzu wani gumi ya kawo masa ma'alwallanta wani ya kai gwiwa wani ya kai wuya wani ya kai masa har baki yana masa linzami a daidai wannan lokacin waɗansu suna karkashin inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai inuwar al'arshi da haka zillallahi ta'ala yawma la zilla illa zilla ranar da babu sai inuwar sai inuwar Allah kaga lallai wannan na nuna tashin kiyama ranar da take bukatan tanadi na imani tanadi na ayyuka na gari وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أن كرمو دغ أبو هريرة يتي منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي يعرق الناس يوم القيامة متنزل حتى قمي أرانا تاتي القيامة حتى يذهب عرقهم في الأرض har ya zanto tsawon gumin mutane ko yawan gumin mutane zai gudana a cikin ƙasa 70 zira'an wato tsawon zira'i 70 wa yulzimuhum hatta yablugha azanahum gumin nan zai haɗiɗe su ko kace zai musu linzami har ya kai zuwa ga kunnuwansu akwai wanda gumi zai kai masa har kunni wannan hadisi muttafaqun alayhi cikin lawan tashin kiyama وعنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ سمع وجبة an karɓo daga Abu Hurairah yace mun kasance tare da manzon Allah tsira da mun je Allah tabbata gare shi idan sami'a wajabatan yayin da yaji wani irin ƙara shine wajaba fa qala sai yace atadruna ma hada kun san menene wannan qulna Allah wa rasuluhu a'lam sai muka ce Allah da manzon sa ne suka sani qala sai yace hada hajarun rumiya bihi fil nar wannan wani dutse ne da aka yi wurge da shi cikin wuta منذ 70 خريفا tun shekaru 70 da suka wuce fa huwa yahwi fil nar al'an a yanzu ne yake isa cikin karshen wuta hatta ta ila qariha har ya kai zuwa ga makwarata daga kasa fa sami'tum wajabata hafiz da karan fadawarsa wato kaga wannan na nuna zurfin wutar kenan a ce an jefa abu tsawon shekara 70 yana tafiya sannan ya kai karshen ta wani irin rami ne wannan kaga ka hada kuma da tana da linzami har 70,000 kuma kowane linzami mala'ika 70,000 ke rike da shi wace irin halittar su Allah tsare mu daga azabar wutar lafazin wajaba yana nufin tsaron fadawar abu akan ce wajaba ana nufin ya faɗi wajaba yajibu ya faɗi ko yana faɗuwa fa idza wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar ay idza saqatat junubuha wanda lafazin al-wujub a larabci kenan kafin ayi amfani da shi a islahi wanda ake nufin me zaman abu wajibi wato idan an ce alwajib wato abin da ya faɗi kamar yadda wadansu suka ce ata'at banu amrin amiran nahahumu al-islimi hatta kana awwala wajidi ana kaga awwala sakitan fil harbi wa anhu radiyallahu anhu lafazin anhu na koma zuwa gawa Abu Hurairah ko da karanta wannan ko وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان عدي بن حاتم yace manzon Allah ya ce cikin ku babu wani mutum ɗaya face sai Allah ya yi magana da shi da shi babu mai tafinta a tsakaninku fa yanzuru aymana minhu mutum zai duba dama fala yara illa ma qaddam
ba abin da yake iya gani sai abin da ya gabatar wa yanzuru ash'ama minhu ya duba hagun dinsa fala yara illa ma qaddam ba abin da yake gani sai wanda ya gabatar wa yanzuru bayna yadayhi ya duba kuma gaba da shi fala yara illa an-nar tilqa'a wajhihi ba abin da yake iya gani sai wuta a saitin gabansa fattakun nara walau bi shiqqi tamra ku tsare kanku daga azabar wuta ko da rabin dabino ne ma'ana karkare da aikin alkhairi da zaka yi komin kankanta baka san ba me Allah ya karba cikin ayyukanka ko wanne zai karba cikin ayyukanka sannan in dai dan abin da kake da shi kenan karka ce saboda kadan ne ba zan bayar ba ka bayar da kadan din kile zan to shine sanadiyar tseren ka daga wuta a ranar tashin kiyama hadisi na karshe da zamu tsaya a kansa wa an abi dharr radiyallahu anhu dan naga lokaci ya riga ta ko ba za mu yi kammala babin ba wa an abi dharr radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Dharr al-Ghifari yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya ce inni ara ma la taraw lalle ni ina ganin abin da ku ba ku gani wa asma'u ma la tasma'un kuma ina jin abin da ku ba ku ji afatis sama'u yace sama ta yi ƙara wa hukka laha an ta'itta ya cancanta gare ta ko ta yi ƙara ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a a faɗinsa mai babu inda za ka sanya yatsa guda hudu illa wa malakun wadi'un jabahatahu sajidan lillahi ta'ala face akwai mala'ikan da ya ɗora goshinsa yana sujada ga Allah wallahi law ta'lamuna ma a'lam manzo Allah ce wallahi inda kun san abin da na sani la dhahiktum qalilan da kun yi dariya kadan wala bakaitum kaseeran da kun yi kuka da yawa wa ma talazzaztum bin nisa'i al-furs da ba ku more da matan ku ba kan shimfidun ku wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala da kun fita filin Allah cikin sahara kuna ta kungi kuna raki kuna neman Allah ya yafi mu manzo Allah ce da musu abin da ya sani da haka zamu amma jahiltar ba mu san wannan abin ba sai yasa muke sakewa har mai wadan sauran ababai na duniya ya taɓa faɗa ma cikin wani hadisi yace an nuna mun azaban kabari ba dan kar ku ki binne dangin ku ba da na roki Allah ya nuna muku azaban kabari ku amma ce da idan har ko gani ba wanda zai da dan uwansa mutu ya dauke shi kai shi makabarta ya gwamnati ya bar su dabbobi su a madadin ya je ya saka shi ramin da kila wannan azaba ta same shi kaga wannan ababai ne da ubangiji subhanahu wataala ya koye su bai sanar da mutane su ba don mutane ya zanto sun samu ababai guda biyu don in aka sanar da su wancan kila wani sai dai bai tsammani kuma ba a san mutum dai bai tsammani daga rahamar ubangiji Allah ce la ta yasu min rahillah innahu la yasu min rahillah illa al-qawmul kafirun kar ku dai bai tsammani daga rahmar ubangiji wannan hadisi imamu Tirmidhi ya rawaito wa qala hadithun hasan hadisi ne hasan wa attat bi hamzati al-hamzati wa tasjid at-ta lafazan attat zaka wa al-hamza fataha zaka yi shadda akan ta wa ta'ittu mudari din su gina bi fatahi ta wa badaha hamzatun maksura wal atitu abinda ake nufi da al-atitu a cikin harshen larabci sautin rahli wal qatabi wa shibhihima wato sauti na sardin raƙumi shine ar-rahl wal qatab shi ma dai sardin raƙumi dake nan wa shibhihima ko wani su ma'anahu abinda da yake nufi da hadisin anna kasrata man fi samai min al-mala'ikati al-abidin qad asqalatha hatta asqat yawan mala'iku da ke sama suke ibada ya nauye ya sama har tana ƙara kamar yadda idan mutum mai nauyi ya zauna kan sardin rakumi ana tafiya yana jijjigawa sardin ke ƙara haka ita ma sama take ƙara saboda nauyin mala'iku da ke kanta kaga wannan kuma na nuna yawan mala'iku ma ya alamu junud rabbika illa sannan kowanne ɗaya daga cikin su na cikin ibada wannan ke nuna wadatuwar Allah ga barin bayi ma'ana in ka kibota Allah baka rage shi da komai ba kuma in ka kibota masa ga waɗansu bayan suna yi kuma sun fi da yawa
ina ganin sai mu dakata nan abinda muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure ubangiji subhanahu wataala ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mutum ne mai yawan fushi kuma sai ya zanto ni ke kulawa da mahaifinmu baya da lafiya. Sakamakon yawan fushi na wani lokacin da kan yi masa tsawa ba dan ina so ba. Ya hukunci na hukuncin ka shine kace da karkashin hani inda ubangiji ta Allah ce wala taqullahuma uffin wala tanharhuma wa qullahuma qawlan karima. Wato karka faɗa mahaifanka ko da tak ko da tsaki kaunar bai halatta kai wa mahaifinka balantana kuma tsawa. Allah ce wa qullahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutunci da girmamawa. Da haka kokari za ka yi ka yaƙi kanka ka hana kanka fushi din musamman wajen mu'amalarta mahaifinka. Idan har kana so ka tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama, in kuma har kana son Allah ya sanya albarka a cikin rayuwa. Amma kar ka kafa hujja da yawan fushin ka rinka yawa mahaifinka tsawa, wannan ba daidai bane. Wannan kuma yana cewa ina tambayar wanda suke kowane sauki ne saboda na gaje wa sosai da sosai ba kuma ya faruwa. Dan Allah malam ni dan Tijjaniya ne, ba amma a sakamakon sauraron karatunka a kafofin yada labarai yasa na fahimci tafarkin sunnar manzon Allah. Akwai 'yan tambayoyi na kamar haka. Na farko, shin za a iya yin nafila bayan kammala sallar jami'i a masallaci? Ana iya sallar nafila bayan an kammala sallar jami'i. Kuma kar ka manta da cewa ma akwai nafilin da ake kira ar-rawatib, raka'a 12 a yini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka wanda yake kiyaye su Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. 2 ta raka'atan al-fajr, sannan sai raka'a 6 lokacin azhar, 4 kafin azhar, 2 bayan ta. Kaga in ka hada raka'a 8 kenan. Daga nan sai raka'a 2 bayan maghrib, kaga ya zama 10 kenan. Sai raka'a 2 bayan sallar isha'i, to kaga waɗannan idan ka hada su zama raka'a 12. Su ne rawatib wanda manzo Allah ya yi horo da a rinka yin su. Da haka za ka iya su a cikin masallaci in kana so, za ka iya bari kuma sai ka je gida ka yi in kana so. Da haka ba laifi bane idan mutum ya yi nafila a cikin masallaci. Sai dai manzo Allah ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubura. Wani kaso na sallar ku sa shi a cikin dakunan ku a gidaje, kar ku riki dakunan ku kamar makabarta. Ma'ana irin yadda ba a sallah a makabarta, kar ku riki dakuna su ma su zanto ba a sallah a cikin su. Sannan shin za a iya zama a wata ibadar a masallaci bayan kammala jami'i? Me zai hana in dai ibadar nan shar'antacciya ce kuma akan tsarin koyarwa manzon Allah take ba bid'a bace? Mutum zai iya tsayawa bayan kammala sallar farilla, zaka iya tsaya kai karatun alqur'ani ko ka ci gaba da zikirin Allah da fuskar haila, tasbihi da sauransu, ko ka ci gaba da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk zaka iya yin waɗannan. Sannan da karshe gaba daya yayi mana fatan Allah ya saka mu cikin jannatul firdaus. Muna fata amin summa. Wannan kuma yace nasihar da aka yi sati 2 da ta wuce game da waɗanda suke da abin hawa su rinka tallafawa waɗanda ba su da shi wajen zuwa karatu ta yi amfani. Yace domin rannan na tafi an tashi da karatu sai waɗansu yan uwa suka zo wuce na keke, ni ko na tafiya a kasa. Sai suka tsaya suka biya mun kuɗin a taɓa zuwa unguwar da zai. Da haka muke fatan dai yan uwa da su ci gaba da yin wannan abu. Sannan yayi magana zuwa ga principal na wata makaranta ko wanda yake tsasa ɗalibai su aske gemu. Ina ga kuskure ne ko jahilci, ko dai zanto ya jahilci cewa shi gemu din sunnar manzon Allah ne. Wannan ba abun mamaki bane jahilci haka. Da makaranta ce ta boko kuma kila bai karatun addini ba shi principal ba. Saboda haka anan zai iya jahiltar
muhimmancin gemu cikin addinin musulunci shi sai ya ga cewa kamar yara yan sakandare rashin kunya ne su da gemu ba iyayen su tsayar ba to shi gane ke ma tarbiyya yake koya musu a irin wannan yanayi ta iya yiwa kuma a dan bid'a ne yana so ya tursasawa yara za su yi sunnar manzon Allah wannan kaga sai an tattauna da shi principal din ko an gaishe sannan za a iya sanin wannan ina gana daga cikin abin da zai taimaka masa a rubuta masa nasiha a rubuce a kai ofis ɗinsa ba lalle bane sai kai ɗalibin makarantar kila a gane ka in ka je kaiwa ko ma sun je galka ya kai da cewa kai ne ka kai kuma a zo a tsare ka a tambale ya yi maka bulala duk wannan ba ta gagara ba tunda dai kai ɗalibi ne a wajen amma ta hanya daban ko ba ta hanyar ka ba idan an san irin waɗannan nasiha ake musu a faɗakar da su kuma lokacin da za a yi wa mutum nasiha sai a yi musu da lafazin da zai karɓa salafi ya kai makiyin sunna la'ananne mun ji ka hana a tsaye da gemu a makarantar ka don tsabar faɗa da sunnar manzon Allah to wallahi ka kiyaye kanka wuta tana nan tana jiran ka to kaga wannan ban tsammanin zai tasiri sosai amma shi da masa san cewa tarbiyya ce yake son yayi yadda yake kokarin tarbiyyar da yara da ɗabi'a da halaye sosai da kuma ga wani kuskure da ake ganin ya kamata a faɗakar da shi don ya ciki idan ya daina ya cike kamala da yake da ita a kamala ta bani adam a yi bayanin gemu ɗin da kuma hadisan da suka ce a bari a kwatanta a faɗa masa bambanci da ke tsakanin sunna da kuma al'adan ta mutane ba sa barin gemu ko kuma alƙalli yara ba sa barin gemu sai bayan sun zama manya amma a sunnance kuma shi gemu lokacin fitowarsa shine lokacin tsaye da shi in ya fito kawai tsaye da shi ba a cewa kai mutum ya kawo ɗin shekaru su ne ina ganin an yi wannan kila ubangiji ya taimaka ka ga ya fahimta ya daina wannan fada da sai kuma hakuri mu dakata a ina ba da uzuri cewa sati mai zuwa ina kyauta da san zan danyi wata tafiya kila kuma barin dawo kan kari yadda har in dawo mu zo mu yi karatu ina shakkar madadin in yi ya zanto na yi alƙawari ban cika ba sati mai zuwa idan Allah ya kai mu zai zama ba karatu kenan sai bai bi masa asabar mai zuwa zai zanto ba karatu kenan sai asabar din da take bi masa insha Allah ta'ala saboda dan su uzurruka da suka taso wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala kamar rayuwar su gidan misali Allah madaukakin